Kwakas farin ciki jan baya kwakas. Kwakas. Ke zo nan. Ki zo nan na ce. Rashin kunya za ki mun? Shekaran jiya a gidan biki ba ke kika sai kwakwata ba. Ni? A'a. Ba dai ka gane ba. Ƙarya zan miki har da cewa wai in ƙara miki ta 10. Malami ba ni bace ba. Kakki mun munafunci mai kan kadangare. Ki ban kuɗi na. In ba haka ba abun kunya bane yanzu in ci kwalakki. Ka ga malam dakata kawai da ka gani na sai ka ce mini kawai dan ka ga kayi kwantai zaka tare ni ka ce. Na haka muka yi da ke kwantai ne? Zan iya kokawa da ke. Ka dan ban ci kwalarki ba. To in zama haka. In dai har ban ci kwalarki ba na zama haka. Malam. Ke me yara ku da wannan mutumin ne? Kawai da ka gani na kawai wai na ci mai bashin kwakwa ni kuma ban ma taba gani shi. Na ce dan iya yarka ce? A ke tsaya tsakanin ki da Allah baki karban mai kwakwasa ba? Wallahi ni ban karban mishi ba akan me zai ce na. Malam gari na kai kace kana binta kuɗin. To dan gidan sulhu. Dan sulhu nace to dan sulhu. A biya ni man. In sulhun za ka biya ni man. Ne kuɗin naka ni sai in biya ka wallahi. A dai tsoron Allah me zan? A'a. To ai ni duk abin da kai shi za a yi ma. Da Allah. Ni dai wannan dai asara in ce zai ne zan mata a lungu. To ai kai ba ni ka yar mai ka ga ni sai in biya ka wallahi sai in biya ka nawa ne kuɗin naka. 20 ne ma ko no 100 ne ma ashe. Kawo canji. Au 150 ne ma ko kai 200 ne in an ji haushi a biya. Ai dama ba dan Allah za ka biya ba dan bukatar ka za ka biya. Ha? Kudin. 500. Kyale shi dan Allah ke kyale shi. Ke ba ma 500 bane kamar 1000 ne ko? Ai 1000 ne. 1000 ne kudin kwakwar ai. Kawai dan ka ga kai kwantai kawai shine daman dai ne ma kace yi kwantai kai. Kyale shi Allah yana kallon mu ai. Malam dan iya kuma mutum ya ji tsoron Allah duk wanda ya bata yar wani za a bata ta sa'a. Kezaliya ya kasuwar jiya ina tema magana gun jana'iza ya agwalimar ai jiya na so in saro agwalimar na na ga din rababbiya ce ka in siyar ai mun Allah ya isa ko dan ku ba tsoron Allah ya isa kuke ji a ƙarya kuke to ai riga shi mu gani to ne ya na wanki a gaskiya to ai diga bawo da bawo cika a ni ba zan ji ba to barin dau daya a kai kuma ka dauka ka bar shi mana sai mu haɗu sauran ai dai harka ta alquran sai in jefe mutum ni ba wani abu bane magana gaskiya harka ko da wancan gayan dini ba san ta nake ba kin gane da ni ba na jin daɗi idan na ga kuna kutse ko kusa da ke ba na so in kin gane shi sa wani kirawo ki ni ba na so kin kula shi saboda idan kina kula shi rai na ɓaci yake kishi na ya wuce misali na rantsi da Allah zan iya tumbur uban kowa ya gani a kanki ina ga miki billahi la ilaha illallah idan naga kin ƙara kula shi wallahi sai na yi fashe a wurin nan ni da na ga miki abin da ya sira ma na kirawo ki dan in ga miki kiji kin gani yawa Na ji ba matsala. Tun da zama da nake tunanin ka. Ashe kai ka zo ka zauna a nan kana ta hiran ka kawai. Menene? Ni kuma. Kana ne ai ka fi ya san. Ai Allah. Musamman mun domin sana'a kuma gani. Ba Allah ya idan ya ana ta irin wannan. Kin san shi ba hakuri ne shi ba. Sai ya zo mana hauka nan wani. Shin gani? Abin da kike so ke shi ne. Mun muna tsingara da kan